suna Allah mai rahama mai jin kai. A yau ga wata sabuwa ga canji. Ku saurari da dadan waƙoƙi da ma'ana a wannan kundi. Ahaba, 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 ahaba. Sauraro waka mai daɗin kalaman soyayya da kwantar da hankalin masoya sai ta fuskar wannan kundi. Wai wane ne zazzakan murya daga bakin Aminu Ado mai Hadira? Soja mazan fama don tunawa da manyan shugabanni General Sani Abacha, Ibrahim Bare mai nasara. Da kyakkyawar maƙwabtaka Najeriya da Nijar, ku gamsu da hakan sai ta fuskar wannan kundi. Najeriya, Nijar, ɗanfi kyawawa, Allah kawar ƙauna albarkar Rasulullah. Sauraron wannan kundi wanda aka yi shi da harshe wato Larabci tare da harshen Hausa don bayyana Hausa. An nutsa an shirya wajen shirya wannan kundi. Shiryawa Abu Sa'ad, ba da umarni AGM Bashir Ahbab yana nan fitowa da yardar Allah. Ahbab.